ittaqillah ya ustaz. Malamai suna kauye an dawo ga duwawun gwamna ga duwawun Allah gafarta malam an tsaye da dan gemu nan cin wannan ka cire shi bai da amfani ka bari in sanyi yayi ka rinka nada kuma sanyi su mai muke sanyi higo mu higa nada rinka Ibro ya zama malam ne nan ko sanyi ne. Ban gane mai gida ran ta maka 50 ba aiki nake yi sana'a me nake yi da zan zaranta maka naira 20 gaskiya mai gida tsayan ga maka ni na gaji da wannan wahala gaskiya ba zai yi ba kullun sai ran ta zama da yunwa da bakin ciki haka kawai ina dalili ka rabu wanda gidan iya amkara na kana azabtar da ni akan me in ba za ka iya ba ko kuma ka san ba ka da sana'a me yasa kai auren haka da banda kaddara ma ni me zai saka aure ni jibe ni din na zama kamar kudin guziri da haka nake a ba haka kike ba waye da kake ce haka kike da lokacin da na aure ki zaki cewa bani da hankali kaura shashasha da yaji ya aure mahaukaciya babu wanda zai ganki a lokacin da ce zai aure ki amma ni da jinabu kuwa sai da rai nace a'a
an ta wajen za ta yi kilin za ta iya saka jambaki ta ke cin wani dan gawayin idan ka san abin da ake ciki amma ina tsoron Allah kin san ku Allah kin san girman Allah ko da san Allah kuma ni da san girman sa ba ka tsoron sa in kin san Allah to ba ka tsoron sa in ko kina tsoron sa to ba ki san ba bara man ga miki ina jin ka ba kawowa kake bai ki yaki tambayi tsohon ki yanda muka da shi da na ce baba ice na tulu nake sayarwa ba wata sana'ar nake ba tulu nake sayarwa naira 15 muke sayarwa aka karyo da ƙasa aka ce yanzu naira 7 za mu ke sayarwa je ki tambaye shi aka ce duk da haka dai na aure ki saboda a garin babu in dai ba da wani za kai ke ba to sai dai ko a kai ki wajen goron dutse in ce a ni zan iya kai ko ma ku ke sarki na zan rike kura aka ce na ce to in dai zan aura to amma za a yi wajen shekara guda ana ciyar da ni gaskiya wannan ba Allah sai in shekara miki mai in ne miki wasa kina wani ba zai yi ba mu koma ki gani in zai yi ba mu koma gaskiya da sake mai gida wallahi da sake gaskiya ba Allah Allah sai kai ya ruka kamar awara amma da ba zai yi ba gaskiya ba zai yi ba to wata sana'ar muke turu muke kaiwa kuma ta kullun ku ci ku dai burin ku mata ku ci kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un amma da ni mace ce da madina wallahi ya ga hakuri ha kullun ku ci daga daren nan fatina kallon kai kai da aljihuna ba ku sisi kuma sai ce ba ku je bare haka ake yi haka ake yi na fasa ta kai da shi ta kasuwar ta kasuwar kuma da zana ce dan kan da kai da ta yake wata kila hakuri zan bata ake wani ma dan dangewa sarka ce yanzu na aka min jingina na karbi sarkar na shine nake ta jujjuya ta ce mai gida sarkar kuma ai da ana wannan walwale ta zai wuce mai gida yanzu ilaha illallah muhammadu rasulullahi wallahi mai gida ba zan taba yadda ba sai ka biya wannan sarkar 5,000 na karbe ta jingina sarkar 25,000 ake sai da ita mai gida gaskiya ni ba sarka ta bace asaba ta kamun jinginan ta gaskiya ni sai an biya dinga sarka nan yanzu bari in ji mai muhimmanci to da ni da sarka baya mai wannan mai gida to mai gida kowane da matsayin shi amma ni gaskiya sai ka biya ni wannan sarka inda yana biya kice sarka ta bi ni ce ne sarka ta bi to gaskiya ni dai mai gida abin da dai ka zaba sai dai ka biya ni gaskiya ni dai mai gida sai an biya wallahi za to za ka iya maganin sarka ne na ce kice sarka ta bi ga matan da basu kai ka a garin nan matan da basu kai ka suna sa sarka ni kuma me sai na arafa gaskiya mai gida ni jingina ba zan yi ba ba abin da ya dame ni ba ruwa le ce ne wani loko nake to dama wani loko ne mai gida yanzu kai ya za a yi ko ƴaƴa 19 kai za ka iya saya mutum wannan sab gaskiya mai gida ni bai yi ba san zan ce maka biya ni ka biya ni har hada ka biya ni in biya ki sai an biya sauki ne mu shiga mai gida ko duka na za ka yi ne mata su rinka ya gida ya yi dole a big girl a cikin gida big girl wallahi ba na ce big girl tana nan ba ko ba ta nan kaga abun ka da gida faya kai ma ina zama na gida na kai wallahi yariya mai sha yariya wallahi na da na shoka sosai ba it don't tell where is my eye dey see the left kulu na ga kaka na ushe na na da na ushe na na da na sai da enjoy wala na ga ka na yes to ka zo na kana ji ko kada ka ya da big girl yana gidan ku ya sai ni shuwa na shoka saboda na bi shoka a zuciya na wa I don't feel too much wallahi zai ka ya kai mata da wannan da mata ba yes wallahi kasa idan adu da mata mai jim da mata mai nunu shi ce na mata sai ka yi mata yes thank you very much sunana ogorongo da oge na papa chinedu dia baka ofabia da ọzọ zọrọ ọfụ nnewi sheki hausawa meduguri shekpọrọ ibe na meduguri na fi kowa hausa gini ina sheki hausawa to dia tafi shi na ko